Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne da zan yi saboda baƙinmu da muka samu suka shigo, so kuma akwai waɗanda sun yi registration, so Binance ɗinsu ta tsaya a daidai wuraren suna so su gyara ta koma daidai cikin kasuwa yanda za su ga komai da komai da muke magana. So kai tsaye za ka zo sai ka taɓa ga wata kibiya can guraren, so da ka taɓa wannan kibe automatically za ta canza ka, za ta kawo ka zuwa nan guraren. So da kibiyar nan ta kawo ka nan guraren ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka zo ka danna nan gurin Binance Lite. So kana danna automatically za ta ɗauke ka, za ta canza, za ta kai ka ainihin can main kasuwa ta Binance, gashi kamar haka. So wannan shine ainihin kasuwa ta Binance, kuma mun tai wani guri yawon, bari mu dawo baya. Yauwa, so duk wanda bai setting ɗin Binance ɗin shi ba haka ya kamata ya bi procedure ɗin da ya kamata ya bi ta kawo shi inda zai trading ɗin hajar shi. So bisalam.